warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ga yanda za ku siya token ɗinsu. Bayan na ajiye muku link ɗin nan, bayan kun yi copy za ku je cikin explore, a kowane wallet kuke aiki da shi, sai ku yi clicking, za ku yi selecting ɗaya daga cikin wa'innan, ko kuma in fact zai ma taho muku da wannan na link ɗin na Mark 7 ɗin nan, ko ma wanne a ciki za ku iya siya. Bayan kun ɗauki link ɗin, kun zo cikin explore, a ciki sai ka taɓa buy. Bayan ka taɓa kan shi buy, na riga na siya but saboda ku gane zan ƙara siya. Bayan kun taɓa buy sai ku yi selecting na nawa kuke son siya. Kuna buƙatar abu biyu ne, USDC akan base da kuma Ethereum base saboda gas fee. Za ku sama, zan siya na dala 10 ne, ga abin da za su bani na meme SSI, sai in taɓa buy. Bayan na taɓa sai in taɓa approve and collection. Ga shi nan yana approving transaction ɗin. Na'am?